أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. شيعاني دا إني مالمين الشريفة لما النبي باكيد إني من السلام عيرين تعديل المسلمين وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بيانهاك أموة يو منزومك دا bayani akan sabulun mu na jalfo da ainihin muke hadawa kullum muna yawan ambata muku saboda muhimmancin sa kuma tasirin sa wajen warware asiri ko kambumbaka ko sihiri ko maita to wannan mun jarraba shi 100% yana yi in dai wannan matsaloli ne yake damun ka insha Allah ta'ala ka ainihin tuntube mu akan shi wannan sabulu na jalfo da muke hadawa lalle matsalan ka zai zo karshe saboda muna masa wato hadi ne wanda ba kowanne irin magani ne na ƙarya asiri ake masa ba sannan bayan haka a wannan karon mun ƙara inganta shi mun sa wasu abubuwan da ba kowanne ba irin na saura a baya wanda muka hada ba wannan ma'ana ya fi ƙarfi ya fi na da ƙarfi sosai kasancewar mun yi alada sosai akan shi insha Allah sannan mun wato sama masa garin sa da kuma wato rubutu wanda za ana wato sha za zuba shi a ruwa a ƙara ruwa ana sha ana shafawa insha Allah ta'ala zai zama kala biyar kenan ga hayaki ga sabulu ga mai ga kuma na garin sa na sha ga kuma rubutu kun ga kala biyar kenan sannan bayan haka mun masa hadi sosai a ciki bangaren gefen itatuwa an hada itace daban-daban wanda sun kai kwara 20-99 wanda kowane daya a cikin su in ka dauka yana maganin warware asiri to mun hada wajen kwara 99 banda ganyayyaki banda ciyawa wato ciyawa na magani banda bangaren abin da ya shafi turaruka banda rubutu na kanshi shi jalku da muke hadawa musa a ciki banda kuma wato shoran kayayyakin hadi da muke sawa to gaskiya wannan sabulu in dai bangaren kariya kariya asiri to lalle yana yi babu shakka a ciki kuma ko a ina kake kashe wannan sabulu zamu aika ma zai iso wajen ka sannan bayan haka in da yawa ake so duka muna iya sayar insha Allah kaman sari kenan za a iya tuntuban mu a number mu na WhatsApp in aka duba bio namu ko profile namu na TikTok duka za a gani in a Facebook kake gani to ka duba description na bidiyon zaka ga number mu insha Allah ta'ala in a YouTube kake gani to ka duba shi ma description na bidiyon zaka ga number wayar mu ko na WhatsApp insha Allah ta'ala duk lokacin da aka kirawo mu ba mu dauka ba na iya je mana sako a WhatsApp kasancewa ba abu daya muke yi ba muna wannan to shi yasa wannan lokacin da aka kira ba a samu amma bangaren kira inda aka kira daga karfe wato 9 na safe da rabi haka zuwa karfe 5 to inda ba wani uzuri ne wato muhimmanci muke yi ba to za mu dauka insha Allah an fi samu a wannan lokuta sannan bangaren ayyuka da yake suna da yawa gaskiya in muka dauki bangaren kariya asiri yana warware wato sihiri kowanne iri da ake sannan yana warware shirin mayu yana da yawa idan mayu ya kama ka in ba zai ci in ba zai in mai ake cewa ne naman ka na daci ba zai iya cinye ka ba to yana da hanyoyin da zai mamunta ko ya ma ajiya a ciki bi ma'ana ya dauko wani shagga ko wani dabba ko wani wato dutse ko wani bola ko wani kaya ya sama a ciki to wannan shi muke cewa ije kai din maki to mai yana haka to wannan sabulu yana warwarewa yana zubar da wannan shi sannan a shirin mai in ga garcin yanka akwai abin da ake cewa da ake cewa ne shi ma duka wanda ije kai din maki ne to amma shi cuta yake sawa eh wannan bangaren cuta ne mai zai iya sama
kowane irin kalan cututtuka da ake so musamman manyan cuta da suke da maganin su yake da tsada kuma suke wahalan warkewa misali mu dauki ciwon S da ciwon wato hawan jini ciwon suga irin wannan to mai duk yana samun to to duk wannan sabulin yana warware asiri idan mai ya sama wannan cututtuka ko ije kai to koda ka je asibiti bazai warware ba dole sai an warware ta hanyar asiri tukunna cutan sai ka je kai jinin shi zaga an samu lafiya amma indi jinin cutan kai sai aka bincika ka gani aka ma to zaga kai ta shan magani an yi ta magani har an gaji biyar to amma aka fara warware asiri tunda cutan ta hanyar asiri aka samu to insha Allah ta'ala zaka ya warware kuma ka sha magani zaka warke sannan bangaren abin da ya shafi iska duka wannan mai yana iya bayan iska da aka sani yana iya buge ka lokaci daya ko ka yana son ka shiga jikinka ko irin jinnul ashiq wanda yake auren mace ko iska namiji ya aure in ko iska mace ta aure namiji ko iska namiji ya aure mace ta gagara yin aure ko da an mata magana aure ta ji ba ta so ko namiji ya so hira iskan ya bata mata fuska yaga baya sha'awanta ko yana ganin ta wani halitta daban to duk wannan sabulin yana maganin jinnul ashiq sannan a bangaren ajiya na mayu na iska to shi ma yana warware suna iya kulle yarjejeniya ya zauna a jikinka yayi ta gana ma azaba ko yana shanye jininka ko yana ma wani abu wanda baya jikinka amma yayi kulle kulle jikinka duka wannan sabulu yana warware ba a takeice sherin mayu yana da yawa don sherin mayu duk wanda yake ma ya sanya wasu to ƙarya yake suna da sheri daban-daban wanda ba iya gane to wannan sabulu da ikon Allah yana warware kowanne iri haka sherin iska haka sherin asiri haka sherin tsafi kowanne iri sabulu nan na warwarewa na jarraba wa mutane ba su da akwai waɗanda ma har an me ake cewa ne an ba da su irin a kungiyar asirin nan wanda yau suna ganin an zo za a dauke su gobe za a dauke su jibi irin haka duk wannan sabulun ya warware wannan matsala to tabbas wannan sabulu yana aiki sosai sannan bangaren abin da ya shafi cuta na fata ko asiri da ake akan fata ko cuta da ya shafi sadaure da gasbi da makankero ire-iren wannan sabulun nan na ainihin maganin su zaka waye gari kaga babu su sun mutu sannan bayan haka wannan sabulu yana wato aiki bangaren abin da ya shafi basir mai suro da aka ce yau kana da basir mai suro wannan sabulun ka ainihin wato dauke shi kana shafawa a gunda basir din ya masu suro irin minti 5 ka wanke insha Allah yana haka yana aiki bangaren kuraje da ya shafi kurajen gaba wanda in basir ne fitar ma in sanyi ne shi ma in ka shafa shi wanda in ka wato shafa wannan sabulu akan kurajen ya ainihin abi kawo minti 5 ka wanke za ga in kai na kwana 3 za ka dinga kurajen ka rasa to yana amfani sosai gaskiya sannan bayan haka yanda ake amfani da sabulu a kowane fanni da ya shafi asiri za ka aiki da shi yanda ake amfani da shi ana wanka ne da shi sau 2 a rana da safe karfe wato 6 na safe da kuma dare karfe 6 na mangariba sau 2 in kai wanka ka fito daga wanka za ka shafa mai sannan ka yi hayaki sannan ka sha wanda ake sha a kunu ko a nono ko a ruwan tea sannan ka ainihin wato shafa wannan na rubutu da kuma shan sa shi ma to yanda ake amfani da su kenan kuma wallahi